right on. Wannan shi kuma zai ba da dama ne ana kunna wayan ba ma sai an sa abin nan ba ma sai an sa password ba. An kunna wayan kawai zai dauki wannan hoton na wanda ya kunna wannan wayan ya tura maka zuwa email ɗinka. Kaga sai ka aza ga wata waya sai kai checking ɗin shi. Wannan shi kuma shine history. Assalamu alaikum warahmatullah. Kamar da kuke gani, idan ka shiga Play Store ka yi searching ɗin wannan. Bayan ka shiga Play Store, network ɗina yana kashe ne. Kamar yadda kuke gani na dai riga da na sauke app ɗin gashi nan. Wannan shine app ɗin gashi nan mai suna Lock Watch. To idan ka je Play Store za ka yi searching ɗin shi sai ka sauke shi. Bayan ka sauke shi za ka zo ka buɗe shi kamar haka. Bayan ka buɗe shi kamar haka za ka zo wannan wurin za ka gan shi a kashe wannan. Idan ka zo za ka gan shi a kashe idan ka shigo app ɗin za ka kunna datan ka ne, za ka kunna network dan ba zai yi secure ba sai da network. Sai ka kunna shi. Yanzu kun gan shi a kashe sai ka kunna. Idan ka kunna shi zai baka wannan fuskan haka. Zai ce maka sai ka taɓa wannan gashi nan na farkon kenan. Idan ka taɓa zai baka daman ka saka email ɗinka. To da ka sa email ɗinka sai ka danna nan wannan gashi nan. Da ka danna shi kenan kawai yayi activating zai wuce. Bayan ya wuce shi kenan sai ka kashe wayanka sai ka sa password ba daidai ba. Kawai za ka gaya maka alam daga sama. Idan ka kuma cikin Gmail ɗinka za ka gaya baka location da kuma hoton wanda ya sa wannan password ɗin bai buɗe ba. Idan kuma ka zo nan wurin premium kenan. Nan wannan kenan gashi premium. Idan ka shiga premium shi kuma yana da nashi abubuwa. Wannan har da recording ɗin sound ɗin mutum zai maka wanda wayan take hannun shi wannan kenan. Shi kuma wannan zai yi taking multiply photos. Kaga yace take 3 photos with 1 second delay between each eye. Sai kuma wannan send wannan kenan send email when powered on. Wannan shi kuma zai ba da dama ne ana kunna wayan ba ma sai an sa abun nan ba ma sai an sa password ba. An kunna wayan kawai zai ɗauki wannan hoton na wanda ya kunna wannan wayan ya tura maka zuwa email ɗinka. Kaga sai ka aza ga wata waya sai kai checking ɗin shi. Wannan shi kuma shine history. Wannan shine history na hotunan. Kun gani gashi nan da location ɗin da komai. Wannan saboda ban kunna data ba ne. Ga wannan lokacin a kunna data gashi kamar haka. Ga hoton ga kuma location gashi kuna gani. Kana taɓawa wannan view location ɗin kana taɓawa zai kai ka zuwa location ɗin. Idan kuma a cikin Gmail ne zai baka address ɗin daidai wa daidai za ka shiga ka je inda abin da yake. Wannan duk history ne na buɗe wanda aka yi ba daidai ba wurin gwaji shine ya bada wannan hoton. Da fatan an fahimta. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.